Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan yabo da godiya ga Allah da salati da sallama ga Annabi Rahama sallallahu alaihi wa sallama, a ci gaba da tattauna da muke dangane da al-izazul ilmi fil Qur'anil Karim, wato bayanai na ilimi da ci gaba na zamani da kimiyya da suke ƙara fito da mu'jizar al-Qur'ani da kuma gaskiyar saƙon da manzo sallallahu alaihi wa sallama ya zo da shi. Akwai buƙatar mu yi dajiya a wannan gaba domin wato a shimfiɗa wasu ƙa'idoji da ya kamata su jagoranci tattaunawar da kuma fahimta, don kuma a kawar da abubuwan da suke kasance za su kasance ma'ana sun shiga duhu dangane da wannan tattaunawa ta al-ijazul ilmi, wato scientific miracles of the Quran. Na farko dai abinda muke magana a kansa a nan wurin takamaimai shine wato abin da ke bayyana na mu'jizar al-Qur'ani wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar. Muka ce al-Qur'ani muna gana abin da ya zo cikin al-Qur'ani kai tsaye ko ya zo ta sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam na bayani tafsirin al-Qur'ani ta hanyar bincike na ilimin zamani da ake samu ci gaba a cikinsa, ko fasaha da kere-kere da kimiyya da sauran ilmomi na zamani, wanda kuma ya tabbata cewa a lokacin da aka saukar da al-Qur'ani, wannan bayanin ya tabbata a cikin al-Qur'ani, babu wata hanya da ɗan adam zai iya gano wannan ilimin balle ya san shi, sai gashi a rubuce a cikin al-Qur'ani, ta yadda duk sanda aka kai wata gaba na ci gaban zamani aka gano wannan al'amura din, sai a yi ta mamakin yaya aka yi wannan abin ya kasance a cikin al-Qur'ani a lokacin manzo sallama, alhali kuwa dan adam bai kai gare shi ba, wanda ke da tabbatar da cewa manzo sallama ma yantiqu anil hawa, abinda duk ya zo da shi wahayi ne Allah ya saukar masa, ba tunani ne ko dabara ko magana tasa ba. Kuma wannan ɗaya ne daga cikin babuka na wato mu'jiza al-Qur'ani ta bangaren abin da ke ijazu al-ghaibi, ma'ana bayani akan abin da bai faru ba kafin ya faru ko kafin bayyanarsa. Allah ya manzo sallallahu wahayi kuma ya sanar da shi, kuma abin ya zo ya afku bayan wato lokaci takaitacce ko mai tsawo, kuma daidai da yanda manzo sallallahu ya bayani a cikin sunnarsa ko Allah ya bayani a cikin al-Qur'ani. Wannan shine abin da muke magana a kansa. To amma akwai buƙatar bambanci shi wannan babin da muke magana na ijazul ilmi, wato mu'jiza al-Qur'ani da ke ƙara bayyana sakamakon bincike da ilimi ɗan adam yake samu na ci gaba na ilimi da kimiyya da fasaha, da kuma abin da wasu suka ɗauka suke ƙoƙarin tafiya a kansa na abin da suke ce masa at-tafsirul ilmi lil Qur'anil Karim, ƙoƙarin fassara al-Qur'ani daga mahanga ta ilimin kimiyya da fasaha. Wannan na biyun, ma'ana ƙoƙarin fassara al-Qur'ani daga mahanga ta ilimin kimiyya da fasaha, ba shi muke magana a kansa ba, domin shi wannan bangaren akwai maganganu masu yawa a cikinsa, balma akwai malaman da suka ja kunne suka yi gargadi akan shiga wannan babin, kokarin sai lalle an tankwaro da ayin al-Qur'ani sun dace da ilimin kimiyya da fasaha. Wannan ba shi muke magana a kansa ba. Kuma bambanci tsakanin wayannan guda biyun bambanci ne babba da ya kamata a gane shi. Na farko dai muna magana akan mu'jizozin al-Qur'ani da ke ƙara bayyana suke tabbata sakamakon bincike da ci gaban dan adam ke samu na kimiyya da fasaha, wanda muke kira da ijazul ilmi. To wannan muna magana ne da abin da ake ƙoƙarin yi na bayyanar da dacewa da daidai da binciken ɗan adam yake yi lokacin da ya kai ga abin da al-Qur'ani ya riga ya faɗi shi tun da daɗewa. Ma'ana abubuwa ne da ɗan adam bai san su ba kwata-kwata a lokacin da aka sauka al-Qur'ani da shekaru masu yawa. Kawai misali abubuwan da yanzu ne ɗan adam ya yi microscope yake iya hango su ya gan su, domin kankanta su a lokacin babu yadda za a san da su. Bayan ya yi wannan abin kuma sai ya hango abin da ya hango din, to abin da ya gano din kuma sai ya zama dama can al-Qur'ani ya faɗe shi a ciki, wato a karara a cikin al-Qur'ani, kuma za a yi bayanin sa a cikin sunnarsa sallallahu alaihi wa sallama. Da haka wannan shi muke magana a kai, ba wai ƙoƙarin fassara wasu bincike ko wasu ilmomi na kimiyya da mahanga ko kwalmado da ayin al-Qur'ani su dace da wannan ma'ana din ba. Hakanan kuma kamar yadda na faɗa a farko, shi wannan bangaren na cewa abubuwa da dama na ilimin dan adam da yake ci gaba yana ƙara samunsa kullum za su koma ne su tabbatar da gaskiya al-Qur'ani, shine ijazul ilmin da muke magana a bangaren ilimin kimiyya da fasaha. To wannan abin babu sabani tsakanin malamai a kansa, cewa duk sanda dan adam ya sake ƙarin ilimi da fahimta ta wato rayuwarsa da abin da ke kewaye da shi, to wannan abin da yake ganowa inda ya gano daidai, to a koma cikin al-Qur'ani akwai yiwuwar a ga bayanin filla-filla ko a dunkule
wanda ke da tabbatar da mu'jizar alkur'ani, domin Allah bayan ya bayanin abubuwa dama da ya halitta a bayan ƙasa sai ya ce wa yakhluqu ma la ta'lamuna, kuma yana halittar abinda ku ba kuma san su ba. Da haka duk wannan abin da muke gani halittarsa ce kuma yayi bayanin su a cikin alkur'ani. Amma shi ko wancan ijazul ilmi kamar yadda muka faɗa a tafsirul ilmi lil Qur'an al-Karim, wannan akwai malamai da dama da suka yi suka, suka ja kunne, suka yi gagadi a kansa, musamman saboda gudun kada zamiya ta samu mutane waɗanda suka yi ƙoƙarin yin wannan, domin akwai waɗanda yanzu a zamani ake ce musu modernist, waɗanda suke ƙoƙarin cewa komai na ilimin addini ko na karantarwa addini dole ne a fassara shi bisa mahanga da wato ma'auni na zamanin da muke ciki. Ya zama cewa in abu ya karo da zamanin da muke ciki sai a ce kai wannan abin anya kowa ba za a sake masa fassara ba, ko kuma in ga abu ya burge ya dace da zamanin da ake ciki a kokarin a ga cewa duk wata aya ko hadisi sai an kwalmado da su sun dawo sun dace da wannan abin, ko kaɗan ma wannan muke magana ba. Domin shi alkur'ani shi kadai shi ake mabiyayya, manzo sallama shi kadai shi ne ke faɗa a miƙa masa wuya babu jayayya. Amma duk wani wanda ba shi ba, duk wani tunani, duk wani ilimi wanda ba wannan ba, to ma'aunin gane daidai ɗinsa ko kuskurensa shine alkur'ani da sunnar manzo sallallahu alaihi wasallama. Da haka abu na biyu kenan da ake kamata a bambance tsakanin tafsirul ilmi da kuma al-ijazul ilmi, wanda mu muna magana akan al-ijazul ilmi ne ba akan tafsirul ilmi ba. Sannan kuma lalle ne ga wanda har ya bawa kansa ya buɗe kofar yake bincike in yana da kwarewa a wannan bangaren, zai kalli ayoyin alkur'ani domin samun tafsirul ilmi, ya samu wato tafsiri a ilmance wato a science da abin da yake karanta na alkur'ani, to lalle ne ya kiyaye da wasu ka'idodi da sharuɗa. In ba haka ba za a iya fadawa cikin kuskure da matsala mai girma mai haɗari, wanda zai iya kai ga a kwalmada ko a juye ko a murguɗe wuyan ma'anar aya ko hadisi domin a kai ga cimma wancan manufa din, wanda kuma wannan abin shi zai kai ga wata rana kuma in wani binciken ko wani cigaban na zamani ya kawo a gane cewa wancan fahimtar da dan adam ya yi wa aya ko hadisin nan, ko wannan bayanin da aka dauka aka ce ma'anar ayar ce, ya kasance an gano cewa ba haka bane, to sai kuma a koma ana tuhumar aya ko hadisin domin an ce ai ita ce dama ta ce haka, wanda dama ba haka muke magana akai ba. Muna magana in dan adam ya gama bincikensa ya tabbatar da iliminsa ya gano abin da ya gano, to bayan ya gano abin da ya gano din kuma in za a ɗauki alkur'ani a yi masa kallo na ilimi na kwakwaf na nitsuwa na kuma masana, to za a ga cewa abin da ya faɗa akan wannan bangaren tabbas gaskiya ne. Wannan shi yasa kuma manya daga cikin fitattun waɗanda suka musulunta albarkacin bincike akan alkur'ani abin da ya jawo su kenan, kamar Professor Morris Bukai wanda mun yi magana a baya a kansa, cewa lokacin da yake so ya binciken sa a matsayin sa da ba musulmi ba, lokacin da yake binciken sa a matsayin sa na ƙwararre harkar ilimin science, lokacin da ya tashi aikin sa da kansa ya ce wa kansa shi ba zai saurari kowa ba, zai ma saurari binciken ko bayanin wani ba, zai karanta zai koyi yaren larabci tukunna, sannan kuma ya ɗauki ilimin da shi ya san shi tabbatacce a ɓangaren ilimin science ɗin da ya sani, sai ya duba ya ga me alkur'ani ya ce domin ya ga shin akwai kuskure ko kuwa, domin shi ya fara ne da binciken gano kuskure a ƙur'ani. Ƙarshe kuma saboda bincike na gaskiya tsakaninsa da Allah, kuma masani ne ƙwararre a ɓangarensa, bayan ya gama gaba ɗaya da ya zo ya karanta alkur'ani ya ga abin da ke ciki, sai ya fito ya gaya wa duniya ya ce ya tabbatar da cewa wannan abin da ke cikin alkur'ani babu wanda isa ya san shi a wancan lokacin, bal ma wanda sai shi kama da shekara 200 ma kafin lokacin da shi wannan bincike din wannan rubutu din, balle a ce shekara 1000 kafin wannan ko fiye da haka ya gaskata alkur'ani ko mai musulunta. Da haka wannan dai abin da ya kamata a kiyaye a kula da shi, cewa lalle ne in ana magana akan ijazal tafsirul ilmi to sai an kiyaye an tabbatar da cewa ba a karya ka'idoji da sharuɗa wanda zamu ji magana akan su wanda suke taimakawa a kauce ma wannan rami din da kuskuren ba. Sannan kuma a gane cewa al-ijazul ilmi wanda ke wato ake magana a kansa a nan wurin babi ne da yake magana ƙarara fili, aya ce za a karanta kai kuma a kawo bincike wanda masana ƙwararru wanda suka yanke wa wato abin sanda suka kware a cikinsa suka yi magana a ɗauki maganarsu a kuma gwada musu aya ta alkur'ani da hadisi, kuma sawa'un musulmi ne ko ba musulmi ba ne a ce musu me za ku ce akan wannan ayar, kuma su da kansu ko dai kai tsaye su gaskata su yadda da cewa abin da aka faɗa dinnan gaskiya ne, cewa babu wanda ya san shi sai wanda ya halicci sammai da ƙasai wanda yake ikon ya faɗi wannan a wancan lokacin, ko kuma aƙalla su ce lallai wannan abin bayaninsa ya wuce tunanin ɗan adam, wanda kuma wannan shine dama abin da muke magana a kansa, cewa alkur'ani a kullum yana bayani akan cewa daga cikin hujjojin gaskiyar manzo sallallahu alaihi wasallam shine cewa misali abubuwan da yake faɗa ba abubuwa ne da yake halarce lokacin da aka yi su ba, ba abubuwa ne da ya san yaya aka yi su ba, wasu abubuwa ne da wanda al'ummarsa ta san su ba, amma Allah subhanahu wataala ya saukar masa da wahayi yake ba da bayani kararra filla filla a kansu kuma suka tabbata gaskiya ne a wancan lokacin kuma suke ci gaba da tabbata a gaba.
shi yasa da Allah ya magana akan Annabi Isa alayhi salam da yanda Allah ya halicce shi da dalilin da yanda aka mahaifiyarsa ta haife shi da yanda wato abin ya faru kafin nan lokacin da aka zo ana jayayya tsakanin Annabi Zakariya da sauran waɗanda suke wato kokarin samun kula da Maryamu yace ma kunta ladaihim idh yakhtasimun yace manzo sallallahu ba kasance tare da su ba lokacin da suke jayayya idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam wama kunta ladaihim idh yakhtasimun baka tare da su lokacin da suke wannan amma wahayi ne muka saukar maka da shi yake tabbatar da gaskiyar abin da ke tare da kai wanda kuma wannan kadai ya isa ya zama hujja akan gaskiyar abin da ka zo da shi domin me abu ne da babu wani wanda ya san shi a cikin al'ummaka babu wanda ke da wannan ilimin daga cikin ku amma gashi kana faɗar sa filla filla daki daki kuma ba tare da kuskure ko wato wannan ba tufka da warwara ba da haka dai wannan babu muke magana a kansa ko wannan janibin muke magana a kansa ba janibin da za a ce a koma ana magana akan wato ƙoƙarin fassara alkur'ani da bisa fahimta ta wani ko wasu ba bisa mahanga ta ilimin kimiyya da fasaha a ƙarƙashin wannan akwai buƙatar mu gane cewa malamai sun sanya ka'idoji da sharuɗa waɗanda da su ne ake iya gane cewa lallai haƙiƙa wannan abin da za a yi magana a kansa lallai babi ne da yake yana da madogara kuma ya inganta a yi magana a kansa ba kawai da ka ba daga cikin babban abin da ake buƙata ya kasance shine cewa wato ya kasance abin da za a yi magana a kansa na ilimin kimiyya da fasaha ɗin da ake ƙoƙarin a ce lallai yana nan a cikin alkur'ani ya tabbatacce daga ɓangaren waɗanda suke masana ne a wannan ɓangaren da haka anan wani aka ce fasalu ahlal zikiri sai an nemo ahlal zikiri a wannan babin sawa'un oceanography ne sawa'un cosmology ne sawa'un ko ma menene ake magana embryology ne ko duk wani bangare na ilimin kimiyya da fasaha da dan adam ya gano kuma ake ganin akwai wani abu a cikin alkur'ani wanda ke nuna tabbacin wanda yake daidai da wannan kuma ake so a tabbatar da cewa wannan mu'jiza ce alkur'ani to sai an tabbatar da cewa wannan ilimin tabbatacce ne a wurin masanansa na ɗaya kenan a tabbatar da cewa wannan ilimin tabbatacce ne a wurin masanansa babu sabani tsakaninsu to in ya tabbata haka ne to kuma na biyu sai an samu bayani filla-filla karara ba tare da wani ko wani wato rashin wato duhu-duhu ba dangane da cewa wannan abin haka yake a cikin alkur'ani ba wai bankaro da ayar da hadisin aka yi ba kokarin ake sai lalle an fassara ta dace da wancan ba a wancan ce hakika ilmiya na farko tabbas ya tabbata a ilmance a binciken science da kimiyya da fasaha ɗaya bangaren kuma wannan abin da ake so a ci shine a cikin alkur'ani da sunnar manzo sallallahu alaihi shi ma fili yake karara wanda duk ya karanta ya fahimta ingantacciya ga wannan ayar ko wannan hadisin haka zai gane to in ya zama wannan abun guda biyu sun samu to shine za a yi maganan to kuma wani matakai ko wani sharuɗa ya kamata mutum ya kula da su lokacin da yake kokarin bayyanar da kuma tabbatar da cewa akwai al-ijazar ilmi a cikin wannan aya a cikin wannan hadisi da muke magana a kansa dan haka kenan kafin mu ci gaba za mu ƙara jaddada cewa bayanin da muke akwai manci tsakanin tafsirul ilmi wanda ba shi muke magana akai ba kokarin fassara alkur'ani bisa mahangar science a'a alkur'ani shi ke fassara komai a science da kuma duk wani ilimi yana biyayya ne ga alkur'ani da sunna a ɗaya gefen kuma da muke tabbatar da cewa akwai abubuwa na ci gaban fasaha da kimiyya na science da sauransu da suke fitowa suke tabbata sannan kuma aka koma alkur'ani za a gansu duk wanda ke daɗa tabbatar da mu'jiza alkur'ani to wannan abun ba zai samu ba sai ya tabbatar da farko tukunna abin nan ya tabbata a ilmance wurin masana ƙwararru a wannan ɓangaren sannan na biyu kuma sai ya kasance tafsirin nan ingantacce ne bisa fahimtar alkur'ani da sunna da fassara magabata da kuma harshen larabci wanda da shi aka sauka da alkur'ani ba za a fassara aya alkur'ani ba fassara hadisi a karkatar da shi da wata ma'ana ko a yi masa fassara ta zamani ko a ɗauki wani lafazi da zamanance ake amfani da shi amma can asalin larabci ba haka yake ba a ce an fassara shi da wannan dan kawai ya dace da wancan manufa din insha Allah a zama na gaba za mu yi magana akan wasu daga cikin sharuɗa da ka'idoji da masana a wannan bangare din suka shimfiɗa wanda lalle su tabbata kafin mutum ya iya cewa wannan abin mu'jiza ce ta alkur'ani da take tabbata sakamakon binciken kimiyya da fasaha Allah ya sa mu dace Allah kuma ya tabbatar da mu akan hanyar karanta alkur'ani da ƙwarin fahimtarsa Allah ya sa alkur'ani ya cece mu ya sa mu cika da imani wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh